a lokacin ne saboda cin amana da rashin mutunci dan wani yazo yana zuba wa kansa bakin gawayi, yana zuba wa kansa kwata, yana cewa wai yana neman trending, a rasa wanda zai hana shi, har ku dinga masa lakin kuna bin sa kuna tafa masa wai ana cewa ya fi kowa trending. Wannan shine iya karshen cin amana, billahi allazi la ilaha illa huwa, karshen rashin mutunci kenan. Ba ku taimake shi wajen hana shi ba ku taimake shi wajen ku yi gangami ko wajen ku yi kokari wajen ku haɗa kai da hukuma wacce za ta hana shi kuma ta hana waɗanda suke irin abin da yake yi ba. Domin hukuma su ne fa waɗanda suka rantse da Ƙur'ani in musulmai ne, in ba musulmai ba suka rantse da Bible akan cewa za su kiyaye dukiyoyi da lafiya da rayukan 'yan Najeriya. Su suka faɗi wannan, suka rantse akan haka. Amma saboda tsabar wulaƙanci da basu mai da rantsuwar da suka yi a bakin komai ba, suna kallo 'ya'yan talakawa waɗanda su suka zaɓe su suka zama abin da suka zama, sannan da su kansu talakawan waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su kiwon waɗannan yaran. Na rantse da Allah baban wannan yaron in yana da rai, in kuma ba yi da rai, ya ba wa wani ne ko ya mutu ne wani ke rike da shi ɗan uwan babansa. Wallahi idan iya alhakin zazzaga gawayin da yaron nan yake, iya alhakin shan kwata, zuba wa kansa ruwan kwata da yake kadai, wallahi iyayen yaron nan suka je lahira ya ishe su bala'i a gurin Allah in ya tambaye su, domin ba su da amsa. Akan me kuke nema? Me kuke nema? In kuna tsammanin shi ne zai haka ne hanyar da zai buke ne nema muku abincin da za ku ci, dama shi ke da alhakin yana wannan dan karamin yaron ya nema muku. Ka duba yaron duka shekarar sa nawa gaba daya. Amma saboda mu yan arewa kurin yawanci majority mutum ya haifi yaya bai san kimar abin da Allah ya bashi ba. Ka haifi yaya baka san wannan ɗan ya fi gol, ya fi zinare, ya fi da abin da ka mallaka a wannan gidan duniya. Wallahi akwai wanda ya mallaki kuɗi fanta ko sama, amma inda zai raba dukiyarsa, kai wallahi akwai wanda inda zai bada dukiyarsa ga baki ɗaya Allah ya bashi ɗa kamar wannan yaron zai bada ita. Amma kai saboda kanka ya buga, mahaukaci ne kai, talauci ya buga maka kai saboda baka da tarbiyya, ɗanka ya fito yana irin wannan rayuwa. Ba wai wannan yaron shi kaɗai ba, na ga yara da yawa sun ɗauki gabaran yin irin waɗannan abin da yaran nan yake. Kuma saboda cin amana irin na da yawa daga cikin mutanenmu da suke social media, wai ana bi ana tafa waɗannan yara, ana cewa sun yi daidai saboda ba ɗanka bane, ba ƙaninka bane, ba abin da ya haɗa ka da shi, kana tafa wa ɗan wani yana zai je kashe kansa da kansa, kana tafa masa. Kuma wallahi ai ƙarshen daƙiƙanci kenan a ce wai wannan yaron da yake ɗaukan kwata yana zuba a kansa, yake ɗaukan ƙurar gawayi yana zuba a kansa, a ce wai shine zaka yi wa lakin, a ce shine zaka tafa wa, shine zaka ce ci gaba da yi, wai Allah ya taimake shi ya samu ɗaukaka. Shi yasa wani lokacin ƴan kudancin Najeriya in sun yi niyyar su cakara mana magana sai su ce muna haifan ƴaƴa mu zubar da su. Na rantse da Allah babu yadda za ka ga ɗan gidan Inyamuri ko ɗan gidan Berabe duk talaucinsa in dai ba hauka cewa yi ba, ka gan shi yana rayuwa irin ta wannan yaron, ka ga yana ɗiban gawayi, ƙurar gawayi yana zubawa a kansa. Kuma abin da zai baka mamaki, yaron nan kowa ya san musulmai sun san a musulunce ba daidai yake yi ba. A Najeriyance an san ya keta ka'ida ta dokar Najeriya domin kokarin kashe kansa yake, domin abin da yake yin nan dole ne karshe sai ya cutar da rayuwarsa, sai ya cutar da shi. Allah subhanahu wata'ala yace ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, domin Allah yace in za ku taimaki junanku wajen yin da'a da tsoron Allah, kada ku taimaki junanku wajen ƙetare iyakar Allah da saba masa. Amma kowa ya riga ya san Allah subhanahu wata'ala ya haramta mutum ya kai kansa inda zai halakar da kansa, ko kun san haka. Shi yasa ma waɗansu malaman da suka yi zafi akan mutumin da ya halakar da kansa suka ce in mutum ya halakar da kansa ya kashe kansa, waɗansu malaman suna ganin ya mutu kafiri. Duk da ba haka maganar take ba. Abin da ya inganta shine duk mutumin da ya kashe kansa da kansa, to abin da zai faru shine ranar gobe kiyama Allah subhanahu wataala azabar da zai masa shine a dinga dawo masa da ransa, ana sa shi ya aikata abin da ya kashe kan nan nasa da shi. Yanzu wannan yaron da yake zuba gawayi a kansa din nan, wallahi wannan abun idan ya zama ya shiga cikin hukunsa, ya zama ya cutar da shi cutarwar da shi ne zai kawo ƙarshen ajalinsa, to abin da za a masa azabarsa shine ranar gobe kiyama
zai dinga za a sa shi ya dinga wanka da kwata ba irin ta duniya ba, zai dinga zuba wa kansa ƙura ba irin wannan ƙurar ba, domin ƙurar da Allah zai sa ya dinga zuba kansa ba irin wannan bace. Haka bayan ya gama zuba kansa kuma sai cutar da ta kama shi a wannan lokacin, a wancan lokacin sai Allah ya umarci cutar sai ta kama shi ya ji azabar da yake ji, ya zo ya mutu a ƙara da masa da ransa. Haka Allah zai ce masa. Sannan ku da kuke taya shi kuke masa lakin abin mamaki, wannan shine zai nuna maka girman irin yadda mutanenmu na arewa wallahi ba su ƙaunar junansu. Allah ba ma son junanmu. Wannan shine girman yadda waɗannan masu lakin ɗin fa, waɗanda suke bin yaron nan a fejin yaron nan, dukkan kaso 90 cikin 100 ba wanda zai yarda a ce ɗansa ne yake irin abin da yaron nan yake. Babban abin da ya ƙona min rai da na ga yaron nan yana zuwa gawayin nan, ni sai na tuna cewa in ɗana ne ya zan ji. Ina da ɗa wanda girmansa ya kai girman wannan yaron, dan babban ɗana girmansa ya kai shi. A lokacin da ni nake rufe ɗana a gida, na kulle shi ma baya fita, in ka ga ya fita sai dai ko aiki ne za mu tafi tare da shi ko kuma zai je makaranta ko kuma an aike shi. A lokacin da ba ni kaɗai ba, da yawa daga cikin al'umma akwai waɗanda haka suke wa 'ya'yansu na gida a kulle, sun je makaranta, sun je ina ne. A lokacin ne saboda cin amana da rashin mutunci, dan wani ya zo yana zuba wa kansa bakin gawayi, yana zuba wa kansa kwata, yana cewa wai yana neman trending, a rasa wanda zai hana shi. Har ku dinga masa lakin, kuna bin sa, kuna tafa masa, wai ana cewa ya fi kowa trending. Wannan shine iya karshen cin amana, billahi allazi la ilaha illa huwa. Karshen rashin mutunci kenan. Ba ku taimake shi wajen hana shi ba ku taimake shi wajen ku yi gangami ko wajen ku yi kokari wajen ku haɗa kai da hukuma wacce za ta hana shi kuma ta hana waɗanda suke irin abin da yake yi ba.